ai da shan nan da mata, bari a yi da shan nan da mata, don aka ce mata su ne iyayen reno, sun iya reno, suka reni mutum, ballanta ma bishiya. Kar kuma ku manta fa bishiyar nan shi ma abu ne mai rai. Yadda za ku tattala 'ya'yanku, haka wayannan bishiyoyin su ma suna son a musu reno, suna son ruwa, suna son taki, sannan suna son inuwa in ya kama, sannan suna son kariya. Saboda haka shi yasa muka ce bar mu kawo wa mata. Lokacin da muke koya wa mata da mukan ce in mun baki bishiyar mangoro ko bishiyar kashu ko bishiyar gwanda, ki dasa shi inda za a je a ajiye ɗan bulo ko ɗan dutse ko ɗan wani kututture haka, inda za a rika yin alwala. Sannan kuma ki zaɓi ɗanki guda ɗaya. In kin zaɓi ɗanki guda ɗaya sai ki mallaka masa. In kika mallaka masa za ki sha mamaki, bishiyar nan ba zai mutu ba. Ko ana ruwa ko ana ha maza ha mata, yaron nan zai yi bayi, sannan kuma zai kula da kayansa.